kika sa waka ashe baiti da girma abu na kizan furta gidan nan naki lalle shi ya fi inganta saratu za kan yi tafi za kan yi Ali SHWO daidai yake miki baitin girma ba da waiwai gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sirere da saratu za kan ya banga kamar su ba in fada ya fi masoya ne da dama a ciki ban boye guda ɗaya ba gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sirere da saratu za kan ya banga kamar su ba in fada ya fi masoya ne da dama a ciki ban boye guda ɗaya wai zo ni safar ko hadin Allah ta'ala taimaka mini zan mai daula yayin kwanan shirin wata wakar zan kwalla gidan ruhin jikina a zan mai yabo ona ba da karya ba gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sai daidai da saratu za kan yabon ka kamar su bai kada ya fi masoya ne da dama a ciki ban koyi guda ɗaya ya ma'ana dan amana shi ya fi ƙaunar ta yashe ya haske ana samun sa'ayin bata gurin ruhin jikina to kusa yin mota silar saratu za kan ya a masoya ban ta bar miwa gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sai daidai da saratu za kan ya banga kamar su bai kada ya fi masoya ne da dama a ciki ban koyi guda ɗaya da farko gimbiyar mata ita zan gaida hajiya saratu za kan ya sai kun shaida gurub ɗayan nata ne kuma sun rike al'ada gurub ɗayan nata ne tilas na yabawa gimbiyar mata gidan ruhin jikina wanga gurub tsarin sai daidai da saratu za kan ya banga kamar su bai kada ya fi masoya ne da dama a ciki ban koyi guda ɗaya da sarki nan masoya dole na gaishe shi angon saratu amanar saratu mai kishi amanar saratu za kan ya na gaishe shi nufi na sarauniyar mata kenan ban boye suna ba na sa sunanka angon sai ya daga na amanar ado libya kadar zango angon bilkisu a gaishe ka kuma dai kai ne amana gun hajiya sara gwanin duba gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sai daidai da saratu za kan ya banga kamar su bai kada ya fi masoya ne da dama a ciki ban koyi guda ɗaya amanar ummi sannunki amanar ummi fage Kano na gaishe ki dan auta nan masoya na ga yana shauki amanar ruhin jikina ne baiti na sabon yi koyo ba gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sai daidai da saratu za kan ya banga kamar su bai kada ya fi masoya ne da dama a ciki ban koyi guda ɗaya Hamza zaki ku gaishe yana cikin waka Hamza zaki ashe tilas in gaishe ka harbi zaki kana cikin wannan waka sai na gaida ka harbi zaki mai hali na ban girma gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sai daidai da saratu za kan ya banga kamar su bai kada ya fi masoya ne da dama a ciki ban koyi guda ɗaya Muhammad Bigboy na sanyo babban yaro da Zainabu Abu kenan ka wuce duka horo da baba ya dangote shi ma wane yaro ina kake da baba ya dangote baitin ka ne kai ma gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sai daidai da saratu za kan ya banga kamar su bai kada ya fi masoya ne da dama a ciki ban koyi
ga bakin zaki na gaishe ka. Sai Salisu yaro na ango baya shakka. Ango na sarauniyar mata Aminatu Hudu dan baiwa. Sakina na sa sunanka, sakina da Rashida da ke a garin suke. Hafizu yaro na tare da kowa sannunka. Amanar arbi zaki da ɗan sarki mai masoya ɗan baya. Sai na sa sunanka, Mamman Sani na Talatu ashe ko da ranarka. Na Juwairiya Tripoli Libya abin boye suna ba. A cikin waka angon fatin maza kan ya baka shakka. Sai Alhaji Sa'idu dumbun nera mai kima, na Rahama alkawarin Hajiya Zahra gimbiyar masarauta. Sunanka amanar Hajiya Habiba da ranarka. Sarauniyar masarautar Yalo ce ba shakka. Yarinya ko da kudinki sai da rabon ki to kin ji. Sunanka ciki za ya yi tasiri. Hauwa wa amanar Saratu ya ce mai tsari. Amanar Saratu gimbiyar mata ba zan yi koyo ba. Mamman Sani amanar sike mandasa. Mamman Sani cikin wakar nan na sanya. Fatima masoyiyar jirgin so zan gaida. Masoyiyar jirgin so Abubakar ne ba da karya ba. Kuma sun san ka ALI SHWO ne ke ma baiti ta silar Saratu yar baiwa. Kan na huta dole in yo baitin jagora, wato Saratu zakan ya sai na ƙara. Ne sun yi mini allura, ashe tilar na yi masu baitoci na ba da karya ba. Gidan ruhin jikina wanga gurin tsarin sirere. Saratu zakan ya banga kamar su ba in faɗa ya fi. Masoya ne da dama a ciki ban